hanzarta ko na tafi na kyale ki. Wani ta mai ya faru ne naga ka ɗauko roba, ga botiki ga jarka, ko iyalinka ta haihu ita ke jego wanka. La darasin da za a yi na yau malam ya ce da mun zo darasin wankan janaba, shi yasa na zo a shirye. Yau na ga ikon Allah, wani taka na nufin wai malam ya koya maka wanka cikin ɗalibai a gabansu suna kallo. To in ba a yi hakan ba ya za a yi a fahimta, shi yasa na zo da komai hada sabulu da soso. To kuma wa ya faɗa ma wankan sarki ana yin shi da sabulu da soso? To ke ina ruwanki, bari dai mu je ga malam daga nan ki ma ki koya. Yanzu karfe nawa duba, in ba mu hanzarta ba za mu shiga aji ba. Aike kika tsayi da ni so nake na je da sauri a aji na riga kowa, darasin wankan janaba shi nake so in koya. Aikau ba ka bari na goya na ababur ɗinka mu je tare mu sauka. To rike mini jarka da bokitin nan mana karba. Hankali monita hanyar tana da ramu, mashin sai ka damu. Ke dai kawai ke dafe in ina tukin babur, rami tudu gangare duka bambancewa, shi yasa nake ɗage kafa ba zan taɓa burki ba. Wayo ni Allah na me ya sanya na biyo ka, Tsautsayin ki ya kawo ki, ka tsaya to in sauka. babur ɗin baya da birki, So nake in yi fitsari, ai babu ruwan sarki. to jarkar ta faɗo ko cikin ma ya faɗi. Subhanallah ni kan ban so na dakata ba. Ki tsaya kusa da babur bari in je in ɗauko in hanzarta na dawo. To ka duba ta kwanar can ko cikin anan ya faɗi, ita ma jarkar tana nan. Kai wayo Allah, kai inna lillahi. Ni baci da Allah ƙato da ci wai kare ya cuci wani. A'a, wani taya, lafiya, ya kake gudu, tsaya da mana, wayyo Allah na. Wani taka dakata, in ka tafi ka bar ni wa zai kai ni makaranta. Dauke hanzarta ko na tafi na kyale ki. Wani ta mai ya faru ne naga ka ɗauko roba, ga botiki ga jarka, ko iyalinka ta haihu ita ke jego wanka. La darasin da za a yi na yau malam ya ce da mun zo darasin wankan janaba, shi yasa na zo a shirye. Yau na ga ikon Allah, wani taka na nufin wai malam ya koya maka wanka cikin ɗalibai a gabansu suna kallo. To in ba a yi hakan ba ya za a yi a fahimta, shi yasa na zo da komai hada sabulu da soso. To kuma wa ya faɗa ma wankan sarki ana yin shi da sabulu da soso? To ke ina ruwanki, bari dai mu je ga malam daga nan ki ma ki koya. Yanzu karfe nawa duba, in ba mu hanzarta ba za mu shiga aji ba. Aike kika tsayi da ni so nake na je da sauri a aji na riga kowa, darasin wankan janaba shi nake so in koya. Aikau ba ka bari na goya na ababur ɗinka mu je tare mu sauka. To rike mini jarka da bokitin nan mana karba.
wai ki dafe in ina tukin babur rami tudu gangare duka bambancewa shi yasa nake ɗage kafa ba zan taɓa burki ba. Wayo ni Allah na me ya sanya na biyo ka, Sausayin ki ya kawo ki ka tsaya to in sauka, babur ɗin baya da birki so nake in yi fitsari, ai babu ruwan sarki. to jarkar ta faɗo botikin ma ya faɗi. Subhanallah ni kan ban so na dakata ba. Ki tsaya kusa da babur bari in je in ɗauko in hanzarta na dawo. To ka duba ta kwanar can botikin anan ya faɗi ita ma jarkar ta nan. Kai wayo Allah kai inna lillahi